guarantee ya kwaba. Ya kwaba. Ya kwaba. Ya kwaba. Ya mana ya kwaba. Gai wa birayi wannan hankali. Ayya ci abici da chokali. Ah dana fadi gaskiya shi ne kake cewa banda hankali. Ka kwaba. Ka kwaba kai ka kwaba. Kai ka kwaba. Ka kwaba kai ka kwaba. Ka kwaba.